Taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Barkanku da zuwa, ko mu ce barkanku da dawowa Kichima Vibes. Yayin da ana cikin wani rikici, shi kuma Ado Gwanja ya ƙara ɓallo wani babban rikici, yanda ana cece-kuce akan waƙoƙin da ya sake suna bidala da yawa. Yayin da ya je kamo Mr. 442 suka yi just remix, inda Mr. 442 ya nuna wa duniyan tare da Ado Gwanja cewa duk nasu wasa ne, shi ainihin wato 442 ne. Bari ku ji daga bakin 442. Ni baba yana ke mun ciwo ba gabana ne, wanda ya so sa min, wanda ya so sa ai asosa kar asosa kar asosa remix. Ni baba yana ke mun ciwo ba gabana ne, asosa min asosa kar asosa, dan in aka sosa ana tado da bala'i. An aka sosa kuma Ke zabarawo ina zaki? wash bayana Ga ciki, ga goyo ga kuma ruwan sama yana mai to bayan ka yana gaigayi a sosa kai a sosa cas kowa ya je sauraron cas je sauraron cas. Ku manta kuna tare da Kichima Vibes, ku subscribing, ku like, ku comment. Yayin da Mr. 442 ya ce shi ba bayan shi yake ciwo ba gaban shi ne, wato na Ado Gwanja wasa ne. Kuna tare da Kichima Vibes, kar ku manta ku stay tuned domin kawo muku irin wayannan namun chapter da yanzu aka fara. Wato 442 ya ce tukunna ma ba a yi komai ba. Kar ku manta ku subscribing, ku like, ku dropping comment. Kuna tare da Kichima Vibes, mun gode. zaki? wash bayana Ga ciki, ga goyo ga kuma ruwan sama yana mai to bayan ka yana gaigayi a sosa kai a sosa cas kowa ya je sauraron cas je sauraron cas